Productions. Najeriya dole mu canza na gaba wannan jami'a da APC ba ta tsaya dan yankin arewa tsohon nan ya gama da mu Najeriya dole mu canza na gaba wannan jami'a ta APC ba ta fita dan yankin arewa tsohon nan ya gama da mu Najeriya dole mu canza na gaba wannan jami'a ta APC ba ta fita dan yankin arewa tsohon nan ya gama da mu Farko tabaragan sanyo rajika liki Sarki dhul jalalu alaikiram ya mamallaki Kuwa kai kai shiya Allah harmuna kuki Suwantan ta'ala ya kasha Najeriya kuma annabin mu shi ma tilas na sa da shi abban fatuma tu ahalittu ma ya shi ko ni zanya annabin Allah dole sai da shi wayo annabi ka ta da an ko mun zada adali dan Najeriya muna murna mun ga adali zabe ya taho muna taro har adali har mari gima muke a tsakanin yabo manja komai bugu muna fiki ya cutar da al'umma kowa na ta jinjiki yau dai shekara bakwai a kasan nan muna haki wayo duniya dan tsoho ya gama da mu manja komai bugu muna fiki ya cutar da al'umma kowa na ta jinjiki yau dai shekara bakwai a kasan nan muna haki wayo duniya dan tsoho zai gama da mu manje da lokacin da kukai wahala ya shi manya yan arewa su suka ce ba su yi da shi mu ko mu rike mun ce ai dole sai da shi inda ya hau sama dure shi ya halaka da mu kasar muna da karancin fitintunu to wannan yazo da fuskar shi kamar ta muminai mu kuma ce muke mutum ne wallahi mumini ashe zuciyar shi zalunci ne ya fada mu masu waka waka nan kun kisi guni kun yi shiru yana ga samu mutane muna guni ni da na iya da waƙai da na yi tsibuni tsoron ne kuke Allah ne za ya ce da mu
kasar buwa da nada arziki amma yanzu ya takaita kasai babu arziki sai bashi yake ciwowa ya bada arziki ya gina ahalin shi kuma ya manci da mu magana ya gama da mu ya zama dan kuna manaran sai bayar Allah na jiran mu ranar karshe da shi da mu ranan shari'a sai kuma an yi da shi da mu sani kasar mu adana da arziki amma yanzu ya takaita kasai babu arziki sai bashi yake ciwowa ya bada arziki ya gina ahalin shi kuma ya manci da mu Zanku mama hira channe birnin garu In Nigeria dole mu canza nan gaba wannan jami'a ta ABC ba ta binda mu dan yankin arewa so wannan ya gama da mu in ka je mahira gasa ko nan ka gaida su banye da kankana mata da maza ka gaida su Aini.